wata rana na ziyarci elder sister na da sai aure a wani gari. So da na je sai ta kira ni ta ce Maryam dan Allah ina son ki taimake ni ki ɗebo min ruwa a rijiya. Sai dai mun kwatancin rijiya. Ina ce okay, sai na ɗauka bucket na tafi. Ina kan hanya kenan daga rijiya a bakin hanya take. Sai na hango ta yi karamar yarinya mai kimanin shekara 8. Duk wanda ya zo wucewa ta bakin hanya sai ga yarinya ta je. So duk tunani na ma ko bara yarinya take sai da na karasa bakin rijiya. Ina karasa bakin rijiya nan sai yarinya nan kawai sai ta zo guri na. Tana zuwa ta ce an cikin gama mana? Sai na tsaya ne shiru ni da nake bakuwa ya yarinya za ta tambaye ni ko na gama marta. Sai muna kan tsaye ban ansa mata ba. Sai wani mutum ya zo wucewa bakin hanya. Sai naga ta ruga da gudu. Sai naga ta je gurin shi sai ta ce da shi ka gama mana? Sai mutum ya kaman bai ji ta ba sai banza da ita ya wuce. Sai wata mata ta zo ɗiban ruwa kuma duk a gabana ina kallo. Sai da ta zo ɗiban ruwa sai ta tambaye ta kin gama mana? Sai mata ta kaman bata ganta ba ta ci gaba da ɗiban ruwanta. Sai ina nan da ina tsaye sai na ƙura yarinyar nan da ido. Naga kowa cewa magana sai banza da ita ya share ta. Sai ta ƙara dawowa kaina. Ta ce dan Allah kin gama mana? Sai na ce to ai ni ba kuwa ce ban san mamaki ba inda yarinyar nan ta kama murna kenan tana tsalle. Take cewa ta dade a gurin nan kowa ta tambaya ina mamata take sai ai banza da ita ba wanda yake kula ta ni kadai ce na kula ta ne mata ansa na bata ansa inda fa na gane cewa fa akwai rana a kaba yarinyar nan ba mutum bace because ba wanda yake ganin ta ni kadai na ganta inda na gane ba mutum bace yarinyar nan. So sai na tambaye ta ina mamarki ta je inda ta fara bani labari kenan ai wata rana sun zo ɗiban ruwa da mamanta sai mamanta ta zo da bucket biyu sai ta ɗiba ruwa bucket biyu da ta ɗiba sai ta ce ta jire mata bucket ɗaya ta ce mamanta na tafiya gida kenan sai wasu mutane suka zo suka ɗauke ta suka tafi da ita wani guri ta ce ɗaya ya shaƙure mata waya ta ce suna kai wani guri mai nisa shine sai ɗaya fito da wuƙa sai ya yanka mata wuya ta ce da ya yanka mata wuya shine sai ta dawo nan bakin rijiya take jiran mamanta ta zo su tafi gida. Na tsaya ne shiru na rasa abin da zan ce ma. Shine sai na tambaye ta na ce to ki zo mu je. Ki kai ni gidanku tunda ni ban san gidanku ba tace a'a mamata ta ce kar ta je ko ina ta jira ta anan za ta zo ta same ta sai su tafi gida tare. To jama'a ni dai na ɗaya ban san gidan su yarinyan nan ba. Na biyu ni ba malama bace. Ni ba cikakkiyar malama bace da zan yi maybe adoyi in ja kurwarta ta je gida ta nuna min gidansu. So ban sani ba ko a masu kallo na akwai wanda suna da sani sosai. Ko akwai mafita haka? Sai mu ji a comment section. Nagode.